ina neman tuba a gare ku da ku yafe mini saboda wata rana babu ni. Allah shi ne mai yin komai, babu wanda ya san ranar da zai mutu. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe albarkacin Rasulullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان. Subscribe à YouTube Jivirina Yaron Zamani Jaouri Jivirina Baban Jafar Ala Sarki Alhamdulillah. Ilumina subscribe à YouTube Jivirina Yaron Zamani. Kiyama zai sabi akan wallahi duk mutum ko malami ne ka duk ilimin ka duk malintarka in ka kalli musulmi ka ce ma kafirin ne sai kun yi shari'a da Allah akan wannan kalmar ta la ilaha illallah ya tsuguna ya durkusa ya gaida Allah din ka ce ma kafiri wai kai wani karatu